olórí aláàánú, aṣíwájú mi yẹjú, àwa ọ̀nà tẹ̀ dààmú, aṣíwájú mi ṣe, olóde níṣẹ́ bí. Ba fargaba kun san me kuka taka? Kana yawan faɗan maganar nan mun san me muka taka. Mu Allah muka dogara da shi Kabiru. An ce ba kun yi rubutu kawai rana ake jira a karanta. A to amma ake kula mu? An san za mu iya yin hakan ake ja da mu? Ashe da karfin mu kenan da girman mu. Ban gane ba. A to ai labari kake bani an ce mun rubuta ko? Kuna jira rana ku karanta. To ka gaya masu musala mun rubuta. Dama rana muke jira mu karanta. Kowa da nasa da ya ko sunan wani gida a bariki ko? Me yasa kace kowa da nasa, Alhaji Garba? Kowa da gwaninsa, kowa da nasa. Ni yanzu a Najeriya, a siyasar Najeriya an kaɗa ko Ganduje da Ruba da ka ajiye min su ne shugabanni na. To a su biyun wa zaka fara sa a farko? Wannan kuma Allah ne ya san abin da yake raina yi. Alhaji Garba, ɗaya da biyu dole akwai lambar da ka fi zaɓi a ranka. Ai ka san a rayuwata ma mutum biyu ne suka haife ni ko? Dawa. Da uwata da ubana. To a cikin tsakanin su biyu wane ne uwa waye uba waɗannan yanzu? Ai duk wanda ɗaya ya haife shi baya yawo. In mutum ɗaya ya haife ka baka yawo. Baka ga wannan ƴan takarkarin yawanci duk ɗaya ne suka haife su. Ban gane ba. Dan mutum ɗaya gidan mutum ɗaya. A haka abin yake Kabiru. Kana nufin ƴaƴan mutane ɗaya ne suke so su ɗaiɗaita ku? A'a yawanci na ce maka yawanci. Ai ni karkace na ya jama'u. Kabiru. Za ku ji cewa duk manomin da ya shuka rukuta mugun iri bakin cikin mai gona, to hakika da kaka zai kiki kaka da kaka zan yi, domin dai zai bige da noman tashi da kota a cikin rayuwa. Saboda haka keta da kuntatawa ƙasa ta hanyar yunkurin kawar da Tinubu a Najeriya. Garba Kore ya ce masu wannan mafarki hakika su daina domin dai ba za su yi nasara ba. Ko da yake dai yana jawabi kan yadda ya ce ya ji jam'iyyar PDP tana kokarin fancakali da umarnin hukumar INEC, ya ce to a zuba a gani. Kabir ai dama ita hukuma kan ka je hannunta sai ka cika baki. Kuma ka gaya mata abin da kake so, kuma ka dinga neman mai beli. To fa. Su sun san matsayin shugabanci a Najeriya. Sun san matsayin mulki a Najeriya. Ni inda nake gode Allah duk mutanen nan da suke wawar sai sun kada Tinubu. Ka san me yake damun su ne Kabiru? A'a. Ka san ai malamai sun ce a tausaya mutum uku ko? Dawa. Na farko wanda yi mulkin ya kare. Da babban malamin da yake bada ilimi aka dare aka bar shi. To. Da mai kuɗin da ya tara kuɗi kuma kuɗin suka zama bayi da ko sisi. Subhanallahi. Waɗannan mutanen guda uku Kabiru abin tausayi ne. Duk mutanen nan da suke wannan hayaniyar wallahi bala'i ne na sun rasa mulki. Alhaji Garba baka tsammanin watakila sun ga ana neman a taushe musu damar su ne? Wace dama ce me aka yi musu, wa aka hana nema, wa aka hana kwana a gidansa, me aka yi musu? Kuma idan dan talaka suke yi su dinga bin makotansu suna taimakon su da dan abin da suke da shi a baya mana. Duk waɗannan da kake kallo wanda muka gode Allah makotansu ne ma za su tona musu asiri. Ban gane ba. Kabiru duk wanda ka sani a duniya in yana da kirki a makotansa suke bada labari. To fa. Ita wannan siyasa na gaya maka bakin ciki ne na rashin mulki. Kowanne yanzu in Rufai da an bashi minista kaji ina wannan hayaniyar. Ka san an ce koyar da karatu sai da tuni watakila daga baya gano cewa tafiya akwai matsala. Haka ne mantun da shi ta kare masa bashi da shi. Ban gane ba. Idan ka sai tsohuwar mota sai kai ta jin haushin motoci aiko? To fa. In ka sai tsohuwar mota duk da kaga mota ya gaban kai fada saboda kullum kana gun gyara. Shugaba Tinubu ya sauka daga shugabancin ECOWAS. Mashawarta ne suka yi wa Malam Nuhu Rubada a gode masa. Ya ce Najeriya fa sai mun tara hankalin mu gun ɗaya mun yi aiki a kanta. Mai girma musu safarin zama kula da tsaron ƙasar nan. Kana can wannan ekoyi ɗin nan ko? To ai ba abu ne da ya zama lallai ba. Kuma mu mun yaba masa akan wannan. Domin abin da yake gaban mu yanzu Najeriya ta samu tsaro mai kyau. Abin da yake gaban ɗan Najeriya a samar da abubuwa na zaman lafiya mai kyau. To muna godiya. Aje wannan mukami a wurinsa girma da arziki ne. Shi ba zuwa ya raba kafa don ya dinga kai kuɗi yana ɓoya a wata ƙasa don kar ya gudu daga ƙarshe ya gudu ya bar ƙasar ba. Wannan kaga ai ilimi ne ko? Yan adawa suna nan suna ta manna suna tafi cewa an sauke shi. Su yan adawa rashin abin yi ba shi ke sa su tafi ba? Kabiru. Na'am. Idan mutum yana da abin yi ba za ka same shi abin da yake gabansa shi yake yi ko? Gaskiya ne. A ko faɗan daban nan da fulanin daji rashin abin yi ne ko? Wani tsari ne na daban. To su ma wannan 'yan takarkarar ai dukkan su ma barayin dajin ne. Ban gane ba. To me ya raba su da mararraba barayin dajin? Wancan fa su tare su bige su kashe su karɓi kuɗin fansa ne. Haka su ma suke yi gari. In ka ce ba ma yi sai su ce a daki wancan. To fa. Rashin mulki bala'in duniya. Akwai manyan 'yan siyasa kudancin Najeriya da ke cikin haɗakar tafiyar Atiku in ji Hakim Baba Ahmed. Don haka jam'iyyar APC ta bani ta lalace. To wannan labari ne? A to menene? A to daman ko shaidan fa yana da nasa a ko'ina. Bare kaga. Kabiru mutanen nan ka bar su yi bakin ransu bakin fama.
Duk abin da za su yi gama suna kallo za a da sake rantsar da Tinubu shugaban kasa karo na biyu. Ka san fa cewa aka yi bacin haɗaka arewa da ake kokari a haɗa daga kudu ma suna cikin wannan layi fa. To daga ba su a sama ta bakwai? Babu su. To shikenan idan kudu da arewa ne ai daman kasar kenan haka muke kudu da arewa ko? To dai na za su ɗauko nasu su ɗauko muna da namu suna da nasu. Ba ku da fargaba ko firgici? Fargaba ta me muka yi wani mu muke mulki ba ai mun yi wargaba ne kafin mu ci zaɓe. Kafin mu ci zaɓe a Najeriya Tinubu ya yi wargaba mu ma masoyansa mun yi wargaba Kabiru. Saboda yadda muka ga shigiyanci kala canjin kuɗi ba dalili hana ɗaukar kuɗi a banki daga 10,000 za ka je POS 10,000 za ka je ATM duk wannan aka kare kuma ya zama shugaban ƙasa me wani zai yi mana yanzu gari namu ƙasa ta mu tuwo namu miya namu. A nan ma da ta Usman Bagaji ya ce gwamnatin shugaba Tinubu ta jefa al'umma 'yan Najeriya cikin matsala na ce jam'iyyar APC kun bani kun lalace. Dr. Bagaji ya bugu kenan. Ban gane ba. To ai ka san nutsuwa daban buguwa daban ko? Duk ya gama gudunsa za mu kama shi ma. Me za ku yi masa in kun kama shi? In ya da jam'iyya ya huta mu zo mu siyasa in bai da jam'iyya ba mu kada shi. Ai mu ba abin da za mu yi kowa illa mu kada mutum zabe. Yana ga 'yan Najeriya cewa a shirya. To 'yan Najeriya bai san da su ba sai yanzu. Kuma ga jam'iyyar ADA can Ada mai masara. Kabiru. Na'am. Abin da muke so a Najeriya. Demokuraɗiyya ta ɗore kana ji? Kuma dan an wa mace kishiya ai taimakon ta aka yi mu dan an mana kishiya da jam'iyyar nan fada jam'iyyar ma ne ma take ta koma guda daya ka dinga dauko wani bugaji muna karɓar gwamnoni gundun gwamnonin nan duk da muka karba ka hada su da bugaji kowa ka ji yare ne dan karami bai taka kunama ba Alhaji Garba ayo ina ma kunama take mun samu shantal sai da kunama ma za ka ji tsoron ta Kabiru mun gaba da duk wani mai hasada a wannan tsarin ba fargaba kun san me kuka taka. Kana yawan faɗan maganan nan mun san me muka taka. Mu Allah muka dogara da shi Kabiru. An ce ba kun yi rubutu kawai rana ake jira a karanta. A to amma ake kula mu? An san za mu iya yin hakan ake ja da mu? Ashe da karfin mu kenan da girman mu. Ban gane ba. A to ai labari kake bani an ce mun rubuta ko? Kuna jira rana ku karanta. To ka gaya masu musara mun rubuta. Dama rana muke jira mu karanta. A nan kuma shugaban ƙasa Bola Tinubu ya nuna damuwa kan abin da ya faru fashewa bam a Borno, Hamma da Kano, ya kuma ce jami'an tsaro su gaggauta su ɗauki mataki. Kabiru, ai na gaya maka lamarin tsaro, ka daina karambani akan lamarin tsaro. Ka ji wani al'amari ihu bayan hari. Kamar yaya? Ai ba ihu bayan hari kenan ba. Fitunan Najeriya fa fituna ce jirgi masu tada ita kuma Allah yana ta la'antar su ko? Kowace ƙasa tana da irin fitunar ta Kabiru. Tinubu fa don matsalar nan yi ba shi ya zo da ita ba. To an ba zai iya ba ai san ce sauka 'yan adawa. Kamar maganar na baya sauka suka yi da masifar tafi yawa a lokacin. Kaga ni ina so kai wa kanka adalci mu ma mu dinga yi wa kanmu adalci. A'a ka ce su wa kansa adalci ni sako suke turo an karanta. Da mu da shugabannin mu dinga yi wa juna adalci. Abin da aka ce a baya ko daga nan zuwa Kano sai kai awa 8 daga Abuja zuwa Kano sai kai awa 10. Cewa aka in ka ɗauko kaya ka je maka nauyi a wuyanka musamman ma kayan ba gambo kawai sai ka ce a tare a sauke ma. Ai shi ba wani kaya ma da yi mai yawa tunda a lokacin sa ba hayaniyar da ta baya muni ko? Wa ma'ana an ce ga tsaro nan da al'amura dai kasar Ai dai ba a rasa abin faɗa duk wanda zai faɗi wani abu akan tsaro mu mun gaya wa mutane tsaro Allah ne kawai zai iya kare mu ba shugaba ba. Ko ba za ku iya ba? Kuma mun gaya mutane kullum muna faɗa mutane a ringa wa ƙasar nan addu'a ta inda ka zaci tsaron nan da inda baka zata ba ta nan ya shigo kuma ba wanda zai maganin masifar da take damunsa in ba Allah ba. Kana kallon 'yan Najeriya su fidda tsammanin samun waraka a ƙarshen jagorancin ku. Ko da ma ba a dogara da matsalar tsaro an kada gwamnati ba ko da can a baya da aka dinga hana kowa yawo ka san dai a nan garin Kano kana ji Kabiru sai da aka waye gari corona ba da hana aikin hajji a ƙasashen duniyar nan ko an hana sallar juma'a aka hana sallar juma'a muna kallon masallaci muka kiyaye shi a masallacin ma Allah ya ce ku daidaita sahu ko ina da amawali kamar bataccen raƙumi muka waye gari kowa da sahunsa ko bata zo ta huce bane ta zo wallahi Kabiru duk abin da ba alkhairi bane in ka ganshi sai ya huce kowane iri ne kana jin shugaban ƙasa Bola Tinubu zai sake komawa to ni na yi shi da ni na halitta ma ba yan sai mutum tafi aljanna ba yanzu kawai to me yake nema ba ni yana abin da nake so yana ma abin da nake so a yi ai da ni na halitta zan ce da kai ga abin da zai faru gobe Kabiru sai in ce Tinubu kwanta ka mutu kai tafiya ka aljanna duk alalin duniyar nan karbu da su to menene abin gafi a ciki kowa ya da masoyinsa kuma kowa da makiyinsa ko kai dai kana tare da wannan tsari Alhaji Garba iya wuya ai ni dai inda ba da yake ina nan Kabiru saboda me saboda girma da soyayya da kauna ka san na kowa da nasa da yayi ko sunan wani gida a bariki ko me yasa kace kowa da nasa Alhaji Garba kowa da gwaninsa kowa da nasa ni yanzu a Najeriya a siyasar Najeriya an kada ko Ganduje da Ruba da ka ajiye min su ne shugabanni na to a su biyun wa zaka fara sa a farko wannan kuma Allah ne ya san abin da yake raina yayi Alhaji Garba ɗaya da biyu dole akwai lambar da ka fi zabi a ranka
Ai ka san a rayuwata ma mutum biyu ne suka haife ni ko? Dawa. Da uwata da ubana. To a cikin tsakanin su biyu wane ne uwa waye uba waɗannan yanzu? Ai duk wanda ɗaya ya haife shi baya yawo. In mutum ɗaya ya haife ka baka yawo. Baka ga wajen ƴan takarkarin yawanci duk ɗaya ne suka haife su. Ban gane ba. Dan mutum ɗaya gidan mutum ɗaya. A haka abin yake Kabiru. Kana nufin ƴaƴan mutane ɗaya ne suke so su ɗaiɗaita ku? A'a yawanci na ce maka yawanci. Ai ni karkace na yi jama'u. Kabiru. Kai Alhaji Garba. Wallahi muna gode Allah. Ko fa haka za su yi biji-biji da ku fa. Su biji-biji da mu ko Kabiru? Ana wasa ana dariya nan za su ba ku abin mamaki. Ai lokacin ya kusa Kabiru Allah ya kai mu. Baka ji a jikinka? Wai a jikina in ji me wai Kabiru? Na'am. Na fa gaya maka Allah bai da sabon aiki a lamarinsa ko? Roƙon Allah suka ce a canza ku. Allah nasu ne su kaɗai mu ba. Sun ce addu'an nan sun fara ganin alamu domin duk inda suka zaga talakawa suna cewa sai mai masara. Ai ma addu'ar suka tsaya suna yi sun huta mun huta. Bari in baka misali Kabiru. To Alhaji Garba. Duk zaben Najeriya na mutum uku ne. Akwai na son zuciya namu na 'yan siyasa. Akwai na mutanen arziki suna suna addu'a suna Allah ka zaba mana abin da ya fi alkhairi. Akwai na jam'iyyu daban-daban ko? To yanzu ni ina daga cikin ɗan siyasa kaga ina da gwani na ko? Gaskiya ne. To ka ɗauka mai son kuma ya kada Tinubu shi ma gwaninsa daban ko? To amma duk gaba ɗaya mu ka kyale addu'o'in mu wanda suke zaune gefe suke cewa Allah ka zaba mana abin da ya fi alkhairi su ne malamai. Saboda haka kafin a zaɓi Tinubu yadda aka yi addu'a a Najeriya Allah ka zaba mana abin da ya fi zama alkhairi. Tinubu ya zama shugaban ƙasa yanzu ma masu wannan addu'a muna roƙon su gaba dai Allah ka zaba mana abin da ya fi zama alkhairi. Tinubu ya koma. Our honor, take that move. I show you,